na ji labari cewa garin nan yanzu ana tara mutane da wuka da adda a kwace waya a hannunsu. So shi yasa yau ina son nuna muku yadda za ka yi da zaran an tare ka da wuka ko da adda ana so a kwace wayanka. Zan gaya muku action da za ka yi a lokacin. Yanzu let's assume kai ne ka zo, mu ce wannan wuka ne, yanzu mu ce wannan ya zo kuna da wuka haka da wukan ban wayanka, ce ban wayanka da zaran yayi haka ce ban wayanka. First thing da za ka yi shi ne ka natsu irin ka yi balance, ka yi focus, ka kalle shi, ka kalle wukan hannun shi din, ka kalle wukan, ka kalle shi da kyau, kar ka firgita, kar ka nuna ka ji tsoro, ka maintain, ka yi balance, ka yi focus, kana kallon shi, ka kalle shi eyeball to eyeball, irin cikin idan shi ka kalla. Duk wani abun fa in few seconds, kar ka bata lokaci, kar ka ɗau time da yawa, ka kalle shi, ka kalle shi, ka kalle shi, ka take wani deep breath, sai ka sa hannu a aljihunka. Next thing da za ka yi, action da za ka yi shine ka cire wayan ka bashi, ga wayan ka bashi, wayan me waya minti nawa in Allah ya kawo kuɗi za ka siya wani. Mutum ya zo maka da wuka, na ji labari wai wata an tare ta da wuka, wai ta siya tana koko haka an caka mata wuka ta ki ta ba da waya. Me waya in aka tare ka, ka mika ka ba su, ka tambaye shi ya kana da kuɗin recharge card, in ya ce babu ka bashi, ka ce ya akwai earpiece din a baka ne da charger, a je gida a ɗauka a baka, ka bashi ya tafi. Allah zai kawo kuɗi ka siya wani waya, aka yi kokowa da mai wuka.